Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na kiwon lafiya. Shirin kiwon lafiya shiri ne da yakan zo muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Sunana Shamsiya Hamza Sulaiman, wacce zan kasance jagorar shirin a daidai wannan lokaci. Sannan kuma muna tare da babban baƙonmu na wannan mako, wato Malam ABDUSSAMAD Adamu Ismail. Malam ABDUSSAMAD ƙwararren masanin fannin magunguna ne, musamman ma ɓangaren wato Islamic chemist, wato magungunan addinin musulunci kenan. Bisa al'ada dai wannan shiri na kiwon lafiya shiri ne da yakan tattauna da masana ɓangarori daban-daban na lafiya, kuma musamman ma a ɓangaren kiwon lafiyar ya mace mukan tattauna da masana domin lalubo bakin zaren cuta, daga bisani kuma mu kawo muku hanyoyin da ya kamata a bi domin yin rigakafin cututtukan da muka ɗauko muku. Wannan dalili yasa muka gayyato muku Malam ABDUSSAMAD Adamu Ismail, ƙwararre akan fannin magungunan addinin musulunci wanda aka fi sani da Islamic medicine herbals, wanda zai warware mana zare da abawa. To Malam Ismail, Malam ABDUSSAMAD ai ɗaya ne, an ce maka fi sun yi dare. Gaskiya ne. Kamar yadda muka shimfiɗa kan wannan batu na jinin al'ada, me za ka iya cewa dangane da shi kanshi wannan al'amari na jinin al'ada? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malama Shamsiya, barka dai. Barkan mu dai. Masu kallon na muku barka da wannan lokaci da fatan alkhairi. Wato kamar yadda kika tambaya, me zan ce game da jinin al'ada? Shi jinin al'ada asali ma kin ga ya zo a cikin alkur'ani mai girma. Allah maɗaukakin sarki yake ce ma annabi idan sun tambaye ka game da jini, ka ce musu wannan jini ne wanda yake na cuta, jini ne wanda yake ƙazanta, sannan ba a so a kusance mace lokacin da take yin wannan jinin. Sannan shi asali wato duk abin da Allah ya yi yana da tsari da dalilin da ya sa yi shi. Kin ga jini ne ai da yake fitowa daga cikin mahaifa ko? Sannan kuma yana wanke mahaifa ne duk wata a wata za ta iya so 2, wata za ta iya so 3, daga kwana 1, kwana 2, kwana 3, kwana 4, kwana 5, kwana 6 har zuwa kwana 15. Wannan shine kauli mafi rinjaye a wajen malamai, shine wanda ya fi shahara, tare da cewa wasu suna ganin ba shi da adadi, duk da shi bai da karanci. Sun ce bai da karanci saboda jinin al'ada zai iya zuwa awa 1 ya dauki, minti 1 ma ya dauki, minti 1 kacal sai ya dauki. Akwai wanda wuni 1 kadai take yi. Sannan bai da cewa sabanin abin da mata sun riga sun fahimci cewa mafi akasari an fahimci cewa wai yana zuwa ne so 1 kawai a wata, zai zuwa so 2, so 3, so 4 har so 5, duk kuma shine wannan jinin. Sai dai in wani sababi kuma ya haddasa na cuta ko na shafan aljani ko kuma na rashin lafiya, hakanan jinin yana iya ya zo dai. Sannan wasu dalilai suna iya sa jinin ya ki zuwa. Akwai yarinyar da aka kawo min ita, duk da ita wannan matsalan shafan aljani ne, ta kai shekara 20 ina ganin, amma ba nono a kirjinta, sannan kuma ba ta jinin al'ada, ba taba ganin jini, duk wasu alamu na nuna cewa ta balaga babu. So kin ga wannan matsala ne na aljani. Haka kuma immediately ana mata karatu sai aljanin yayi magana kuma ya bayanin cewa shine ya haddasa mata haka saboda yana son ta kaza. Kin ga ai sai in ma jinin ya zo an ganta da wata ɗabi'a ta mace, za a iya cewa ana son ta misali, to sai ya haddasa mata wannan matsalolin ya zama ba ma ta iya yin jinin. Kuma ana mata karatu ina ganin wata 1 sai ta ci gaba da jininta kuma komai ya zama lafiya lau. Tana nan yin tana rayuwanta lafiya lau. To a takaice wannan shine abin da zan iya faɗa game da jini. To ABDUSSAMAD, a misali a matsayinka na masani a fannin magungunan da suka shafi na kamar Islamic chemist, za a ce ko su ne magungunan addinin musulunci. Yawwa, a kuma irin mutanen da suke zuwa muku, shin akwai wasu irin kamar lalurai da mace take iya samu sakamakon jinin al'ada? Lalurai da yawa. Wata injinin zai zo sai ta yi mummunan zazzabi ma, wata kuma sai ta yi ciwon mara mai tsanani, wata kuma ciwon kai, wata kuma ciwon ciki,
wata kafin jinin ya zo ma sai ta ji ba ta son zama cikin mutane gaba daya za su rika ma irin wannan complaint suna zuwa mana da su. Babban abin da aka fi zuwa mana da shi shine wato ciwon mara. Mafi akasari suna yawan yin complaint akan cewa in jinin ya zo ciwon mara na ganin sai ciwon kai, ana fama da ciwon kai sosai. Tare da cewa wato idan kika lura mu iya binciken da nayi da kuma patient da nake gani yau da kullun yasa nayi nazarin haka cewa mafi akasarin waɗanda zaki ga suna fama da irin wannan mummunan ciwon mara zaki ga akwai dan wani yanki na shafan aljini ko kuma ciwon kai, sai bari lokacin jinin ya zo sai haddasa mata matsala. Wasu haddasu ma haddasu ma wani ma aljinin zai je ya zunguro jinin al'adan ta yana kwana 2 ne wata, amma aljinin sai je ya zunguro wata jijiya sai jinin ya zo ya wuce kwana 2 ya wuce kwana 3 wata har sai ta kai kwana 20 kuma ba za ta ci gaba da yin sallah ba. Kin ga wannan kuskure ne, duk da cewa wannan karancin ilimi ne yasa ba irin wannan tanazzuri din, saboda an riga an tafi akan cewa kai kwana 14 15 shine take yawan shi. So da yayi kwana 15 nan sai ta ga ita tana kwana 17 ne, a'a in ya kai kwana 15 ai ya wuce jinin al'ada yanzu. Kuma duk da cewa wata jinin nata zaki ga shi jinin al'ada ai yana da karni ne kuma baki yana zuwa gudaje da kauri ko to wata jinin na ciwo ma bai canzawa daga haka, duk zai zo iri ɗaya ne. To amma an yi sa'a ya zama yana iya canzawa, tana iya gane jinin al'ada ko ta gane jinin da jinin ciwo, tana ganin jinin al'ada za ta gane wannan na al'adan ta ne. Idan kuma ya canza ba da time ya canza za ta gane cewa ya canza yanzu ba wancan kamar kalar jini ta ba jini a'a jinin al'adan shi ma yana iya zuwa a haka, sai dai wacce take yi din ta san, tare da cewa akwai matakai ne, akwai mai farawa akwai kuma wadda ta a ciki. Kin gane da kyau, wadda take farawa kin ga yanzu ita ba za ta iya wannan hukuncin ba, sai dai wadda ta dade a ciki ta san kalan jinin al'adan ta yadda take zuwa, kowace da yanayin nata fa. Tare da cewa wato malamai suna ganin cewa ma shi wato jinin yana da alaka da abincin da mutum ke ci yau da kullum, da yanayin wani da kake zaune har da yanayin wato jikinka ma duk yana da tamanin irin wannan jinin da zai zo a jikinka. Na ganin wannan shine a takaice abin da aka fi samu mu da shi gaskiya, wannan ciwon mara. Wata ma za a kawo ta a sume kamar yadda kika faɗa, ina iya tuna akwai da aka kawo ita a sume ta suma kuma wallahi jini ne, amma dai da muka bincike sai muka gano cewa ba wa jinin bane yake sa haka gaskiya, ita kuma matsalan aljini. To jinin ma bai fiye sa yawan suman ba, in ke ga ana irin wannan suman gaskiya akwai matsalan aljinu. Sannan kuma akan ba shawara, tare da cewa mafi akasari zaki ga gaskiya da wahala ki ga budurwa wacce ba ta irin wannan ciwon maran. Sai an yi aure ne, wata kuma in ta aure still za ta ci gaba. To kin ga in kin yi aure kika ci gaba kina bukata yanzu ki je ki nemi ki ga magani ba na lafiya bane, amma budurwa ce yana iya zama in bai wuce haddi ba, bai wuce gona da iri ba, kafin ya zo tana iya jin alamu, ba wai zafi za ta rika ji ba, a'a za ta ji maran ta dan yi nauyi haka, sannan sai ta rika jin alamun dai kamar wani abu zai zubo, at the end kuma sai ta ga ya zubo. Gane da kyau, ina ganin wannan shine. To Malam Abdulsamad, kamar misali a cikin yanayi na shi wannan jinin al'ada, wani lokacin zaka ga jinin sai ya tsinke kamar tsalala haka, zaka gan shi ya zo far haka kamar an dan sarka shi. Wani lokacin kuma sai ka gan shi ya zo da wannan kaurin kamar yadda ka ce da gudaje nan, shin shi kuma irin wannan daga mahaifar ake samun matsala ko kuma ya ba daga mahaifa bane, shi ma duk ana kiran shi jini, ai yana iya canzawa, tare da cewa yana iya canzawa a kowane lokaci kamar yadda bayani a farko, yana iya canjawa sannan yana iya tsayawa a yanda yake ba zai canjawa, amma mafi akasari ma yakan canja. Mafi akasari in dai lafiya lauki yana iya canzawa, bayan wata 3 wata zaki ga wata 3 yana iya canja mata, zaki ga kalan shi ya canja, yanayin shi ya canja. Wata kuma wannan watan ma in ya zo sai ki ga a ƙarshe a farkon shi ya zo da yanayi kaza, wata kuma sai ta yi wata 2 3 ma bata gana ta ba, bata gan. To kin ga yanzu wannan akwai matsala kenan. Wata ma bata gani, ta fi wata 5 bata gani ba, to kin ga wannan akwai matsala, tana buƙatar ta je ta ga likitoci ko kuma ta nemi magani. Yanzu wannan shine shawaran da za a bata, amma kuma canjawan shi wannan ba illa bane, bai da wani illa canjawan shi gaskiya. To a bangaren ku kamar misali kuna samun irin matan da za su zo, ka san akwai wacce za ta zo musamman ko da azumi ko za ta yi wani tafiya haka, ko amare in suka kusa aure sai kaga an zo a ce ana son maganin da zai tsayar. Kuna samun irin wa'annan mutanen? Mukan samu sosai. Kuma ba shi da wani illa idan an tsayar da shi? To
gaskiya a ɗabi'ance mu irin tamu ban sani ba a ɓangaren likitoci na zamani, to amma mu dai a wajenmu na islamic akwai matsalan shi ne datti ne za a wanko daga cikin mahaifanki yanzu kuma sai kika hana shi yazo kin ga dattin still yana ciki. Shi yasa kin ga annabi ya koya cewa a rika namiji ya rika yin kaho shine hijama ko tare da cewa ita mace ba a tsananta sai ta yi ba, amma kai ma namiji an so ka rika yi saboda fitar da wannan gurbataccen jinin. To ke ita mace tana fitar da shi ne, shi yasa zaki ga mafi akasari mata sun fi maza lafiya maganan gaskiya saboda wannan jinin take fitarwa duk cuta ne ai. To sai kika tsaida shi kika hana shi ya fito. To kin ga yanzu cewa kin yi ma kanki illa ne, wani cuta ne. Ai Allah ya san da zaki aure ko ya san ke budurwa ce ko ya san ya san wannan. Amma kuma ya tsara cewa sai ya zo. To tunda duk abin da kaga Allah ya riga ya tsara ma, to akwai fasahan ta sa aka tsara shi. Ana tsaidawa din, amma dai gaskiya zai iya haifar da illa mai girman gaske. Na daga cikin illan da yake haifarwa mu a wajen mu yana iya kawo kansan mahaifa. Shine mafi sauki. In mace ta faku a cikin tsaida wannan jinin to za ta kai lokacin da zai yi wahala mahaifanta ya daukan wani abu. Duk abin da ta dauka sai duk abin da ya shiga cikin mahaifansa ya fita. Hatta ciki kenan. A'a dattin yayi mata illa. Dattin yayi mata illa. Sai fara rabar da mahaifar. Sai fara lalata mahaifan. Sai ya zama duk abin da ya shiga ba zai iya zama ba, saboda tsarin Allah ne ya kika canja. Tsarin da aka haife aka halice ki da shi kin canza shi, kin ga zai iya haifar da illa. Saboda aka babin shawara sai a hakuri, ko da aure za a idan kin yi aure kina jini ai ba illa bane tunda zai tsaya ko abu ne na dan lokaci ya dade karshe a ce kwana 15 tare da cewa da wahala ki samu mai kwana 15 sai bincika. Mafi akasari zaki ga yafi tsarawa daga 7 ne zaki ga ya sako, daga 7 zaki ga yana sakowa. To a bari mu koma ga bangaren su matan auren, kamar misali magungunan mata da zaka ga suna siye irin na ƙarin ni'ima da sauran abubuwa, shi wannan baya cin karo da shi yanayin jinin al'adar idan ya yawa, musamman na cushe-cushen da zaka ga ana yi? Wallahi yana cin karo da shi sosai. Wato abinda zaki lura da shi shine shi Islamic medicine magani ne wanda yake asali daga annabi. Haka ne. Mafi akasari annabi ne ya ce a yi amfani da kaza, a yi amfani da kaza, to shi ne musulunci. To tare da cewa zaki ga wasu sun shigo da gargajiya a ciki. Ita kuma gargajiya fa ba wai wani bane ya zauna ya rubuta ta, tajriba ce kawai. Kun sha kwallon mangwaro ba a san dose din shi ba ma kawai. Haka ne. Wani ma za iya bashi ya sha ya mai karfi, wani ya sha. Kin ga a asibiti da ana bincike sai an auna ka, an gano ya yanayin jininka. To mafi akasari su kuma na musulunci ba su da wannan side effect din da za su iya cutar da kai. Duk abin da kai amfani da shi zaki ga bai da irin wannan cutar wadda kai tsaye wadda zai iya ma. To misali sai kai amfani da tambayanki kika ce magungunan mata yawa irin na ko na tushe-tushe ko na sha, to suna da hadari, mummunan hadarin gaske. Wallahi yana daga cikin abin da yake kawo mutuwa aure a yanzu. Wallahi na ga mata sama da guda 100 wanda suka zo suka same ni. Aure ya mutu saboda maganin mata. An je an bata magani. Ka'ida ita kwanciya aure ai ba an halicci dan adam bane kawai dan yayi ta. To amma tun kafin yarinya ta yi aure ma an lalata mata tunani cewa ai ta bata magani. Yanzu abin da ake ce mata ta je ba hakuri za ta yi ba, kwanciya za a yi ta yi da ita. Wata sai namijin ya awa 3 tun anan ta fitan mai rai, bata ji komai ba kuma saboda ta sha magani. Akwai wata same ta ce ita tun da ta yi aure take faɗa min bata taba mijinta bai taba gamsar da ita ba. Na ce tsakaninki da Allah baki taba shan maganin mata ba? Sai ta ce ba adadi. Ta daɗe tana sha. To kai a matsayinka na ɗan adam a musulunce, kowane mutum da yanayin yadda Allah ya halicce shi da kuma tsarin da zaya na shi. Kin gane da kyau? So da haka yanda ka samu kanka a kai to sai ka yi haƙuri. Kakki ce zaki abin da zaki je sai kin burge mijinki. A'a, tsaya a yanda Allah halicce ki ne ɗinki. Iya minti 30 ko minti 40 kike yi, ko kuma ba ki da kila matsala kaza, akwai bushewan gaba. To yanzu fa bushewan gabanki ba rashin ni'ima bace baki da ita. Rashin lafiya ce take damun ki sai ki zo a baki magani. Aljani yana iya sa haka, hakan normal sanyi yana iya sa haka.
yanzu sai ki nemi a baki maganin bushewar gaba kadai, amma sai ki ga mace ta tashi ta je neman maganin me ni'ima. Maganin ni'ima, ai ba ta da ni'ima gaban ta yana bushe, a'a ta kasa gano cewa menene ya kosin din wannan. Ai normal dan adam Allah ya lice shi lafiya lau. Duk abin da kaga ya same ka matsala ce ta same ka, yanzu maganin ta kake kokari ka nema. Sabanin anan zan karin bayani. To amma kafin kai karin bayani Malam Abdulsamad zamu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo sai mu dora. Masu kallon mu a dakace mu. Ku kasance tare da shirinmu na kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin karfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin karfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi. To barkamu da dawowa masu kallon mu, da fatan dai kuna ilimantuwa cikin wannan shiri namu na kiwon lafiya, wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da kwararre akan fannin magungunan addinin musulunci, wanda aka fi sani da Islamic chemist kenan, Malam Abdulsamad Adam Ismail. Kafin dai mu tafi hutun takaitaccen lokacin, mun tsaya ne a daidai gabar da muke magana kan illolin shan magungunan ni'ima da ya zama ruwan dare gama duniya a wannan zamanin, da kuma alaƙar shi da jinin al'ada wanda yake kawo illa, har Malam Abdulsamad da ke ce mana yana ma kawo sanadiyar mace-macen aure. To Malam Abdulsamad, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, na datse numfashinka a daidai inda kake so kai mana wani bayani. Wato nan a bangaren maza ne zan dan shiga kaɗan, cewa su ma mazan in za su yi aure sai ta tara magani a basu. Dole ka je ka kashe yarinyar mutane. Gaskiya. Dole ka je kai mata illa. Yarinya ce an kawo ta karamar yarinya budurwa, kai kuma ka je ka shawo magani an ce ma za ka yi awa 2. To ba dole ta samu matsala ba. Akwai wadda ta zo min, mijin tana kuka, ta zo ta kawo karan mijin amina siya, ta ce sai ya kwana yana saduwa da ita, saboda haka jini ya tsinke. Ko da yaushe jini hakan ma yana iya haifar da jini ya tsinke mata, ba na al'ada ba kuma ba na ciwo ba, wannan yawan cutarwa. Ko kuma a ce maganin istimna'i, yanzu haka da game dare mata da maza kowanne bangaren akwai wannan, a yi amfani da wasu hanyoyi wanda za a biya wa kai bukata, tare da cewa haramun ne shi ma ko. To idan kai haka kuma mutum ya zo ya bari sai ya zama ya samu matsala, jijiyoyin sun saki, sai a ce za a bashi wani magani. Ba wani maganin yanzu ɗaya ne kawai, ka bari kawai shikenan. Da ka bari kuma za ka koma lafiya lau. Karancin mani yake damun ka, yanzu maganin karancin mani za ka nema. Akwai maganin da musulunci ya tanada wanda za a baka. Rashin ni'ima ne babu, yanzu shi zaki nema. Duk matsalan da take damun ki sai ki tsaya, kuraje ke damun ki ko jin zafi kike ko me ke damun ki, yanzu maganin zaki nema. Ba za ki je ki ce a baki maganin ni'ima ba, wadda ba ta zauna zaman aure ba. Ita kuma ita ke sai da maganin ni'ima, ko ita ke sai da maganin mata. Kuma abun ma zai baka mamaki Malam Abdulsamad, shi fa maganin wani ma ba tsaftatacce bane, haka zaka ga abu duk da tuwa. In kika kira ta ma kika ce ke yanzu ma a matsayin ki na Bahaushiya ko a Hausancen ma yi mana karatu, wace makaranta kika yi karatun Hausa din, wajen wani baban kika koya? A'a kawai ita ta ga wai kawai ana hada kuka da kaza, kawai ta gani a social media ana hada kaza, kawai ita ma ta zama mai magani. Zaunar da ita boko, kin ga mu yanzu muna cewa Islamic. In kika kira wani likitan zai ce ma kila likita ne na zamani ko to ke likita ce ta ina? Wani littafi kika aje ki wanda kika koya ko a Hausance? Da za a tsaya ma iya shan da sauki, amma ka dauki abu da baka da tabbacin yadda aka yi shi ka cusa, sai ka cusa, ki cusa wani guba ne, kaga zaka iya amansa ma da sauki. Wani insha ne to wallahi akwai wadda ta cusa maganin, irin wannan cuce susan ya haddasa mata da kansan mahaifa. Ya salam. Ta kasa haihuwa, an yi taji asibiti, kilo ta jabo, kin gani, daga neman kiba sai ki samu rama. Kin ga abin lura ne wannan sosai, kuma zamani ya zo da haka, mata sun rude. Kafin a yarinya aure sai an hada wani basket babba na madara, kaza, dan menene duk gashi nan ai ta basu, duk ki gama a baki din ki je wata 2 kuma ki dawo ya koro ki. To me yasa? Kuma ita mai bada sai in kika duba bazawara ce. Haka ne. Ko ba haka bane? Gaskiya da yawan su ma. To me yasa ta fito daga gidan aurenta? Sai da ce wai mijinki kura tana maganin zawo ce wa kanta mana. Mijinki ki mallake shi mana, ki kama. Ki mallake shi, ke ma sai ki mallake shi, ki kasa fitowa. So da haka abin lura ne. Kuma wallahi wa'innan magungunan matan su suke rikita jinin al'ada.
wata ta tambaye ni wai dama in ma an yi saduwa ana wanka ne? Kin ji fa tambayar da ta yi mu. Ko musulma ta shekara 5 da yin aure. Wata kuma ta kai shekara 3 ba ta sallah ta gaya mu. Jinin kawai yana ta zuwa mata yana ta zuwa mata yana ta zuwa. Da na bincika kuma sai na gano wannan maganin matan ne. Kullum kina ta shan abu, kina tusa abu, ki sha. Fa'idan me wai saki? Dan adam ba a sai shi sha, wato mutane yanzu ban san me ke damun su. Tunanin su gaba ɗaya ya koma. Hoda ake zazzagawa na China. Kin gani? Kuma yawanci ma ba na China bane. Tunanin ya koma gaba ɗaya, an koma kawai ana yin aure dan jima'i kawai. Gaskiya. To manufar shi kenan? Ina. Ba manufar kenan. Saboda haka daga nan sai ki haddasa ma kanki matsala, auren ya kasa yiwa. Wata yanzu mummunan infection ya kama ta. Wallahi tallahi ba wai sanyi bane. Tana amfani da ai su matan za su yi ma kansu alƙalanci. Kuma waɗanda za su saurare za su san wannan. Ba ta zuwa ba ta amfani da public toilet. Ba ta sharing duk wani abu da zai iya kawo mata infection. Amma kuma ga mummunan infection, to me yasa? Maganin mata ne kawai. Kin dukufa wajen shan maganin mata, kin kasa gano me matsalanki. Har ya zama adopted. Wanda su a bangaren maza shawaran da zan bada, wato malamai na musulunci suna ganin kuma su ma maza a madadin a tare a yi magani wani auren. To ai yana da gaskiya. Duk da shi ma an kashe kwakwalwan shi akan cewa manufan aure jima'i. Sosai. To wallahi duk namijin da ya fara shan magani, duk namijin da ya fara shan maganin maza bai kai shekara 40 ba, wallahi sai yayi nadama kuma yayi makan shi illa. Sau da sai ka kai shekara 40 a wajen malaman musulunci shine zaka fara releasing, ba shi kake da bukata ba, abin da yake damun ka natsu ka gano me matsala. Ita mace ba a da bukatar ta sha wani magani, ita kawai abin da ake so wato ita fa mace wato ni'imanta da komai yana da alaka da abin take ci. Yanzu irin su batik, kankana tana da tasiri sosai. Kin ga ita magani ce, a rika shanta. Ita mace yanayin makula, yanayin abincin take ci, natsuwan take samu yana da alaka da sha'awa. Da kwanciyar hankali. Kwanciyar hankalinta. Ka tafi shi ma haka namijin. Ka tafi tun safe kana tura baro kana aikin karfi. Ya zaka dawo da daddare gajiya, ya zaka ji sha'awa da ba. Ai ba ka ji sha'awa ba, abinda zaka ji. Ko ka ji ba zaka iya komai ba dama. Ita sha'awa tana son. To kuma sai ai ta banka. Kuma sai ai ta shan magani. Ai ta shan magani. Turawa sun lalata mutane. Ga magani nan da ka sha zaka kwana. Namijin da yake kaza ba namiji bane. To ai ta gaya ma haka ba namijin bane. Zaka kai lokacin da ga matan kana gari sai ta gagare ka. Sai dai ka kalle ta. An kashe ma zuciya da magani. Ke ma an kashe miki, gashi kina ganin mijin amma ba zai iya miki komai ba. Ko kuma ko ya tsar da ke ba za ki ji komai ba saboda aikin sha magani. A maimakon a ce yayi minti 5 ya gamsar da ita, ko minti 20 ya gamsar da ita. Wasu na zauna su ce wai takewa minti 30 ne ko minti 40, duk bai da alaka fa da haka. Wata minti 5, wata a wajen wasa ma ta natsu, ta samu biyan bukata. Wata kuma sai an kwanta da ita, wata an kwantar da ita sai an daɗe, wata ma sai ta shekara 1 bata ji komai ba. Kar ki ɗauka ba kin lafiya, lafiyan ki lau. Haka Allah ya halice, in ta shekara 1 ba namiji kawai, tsarin haka Allah ya yi ta kawai. Ba ta da karfin sha'awa, wata kuma tana da karfin sha'awa. So ki kowace sai ta fahimci makasudin shine me yake damun ki, kuraje ko bushewan gaba ko jin zafi ko rashin ni'ima ko rashin wato zuwan ruwa lokacin da ake saduwan. Yanzu sai ki fahimci cewa menene yake damun ki, suke neman maganin shi, amma ba maganin mata ba. Maganin mata hadari ne. Wato dai idan na fahimci Malam Abdulsamad, a kowace mace ko kowane dan adam idan kana da lalura musamman da ya shafi bangaren mata, yawa ka tsaya iya gejin wannan cutar ita kadai, kaka je kai makan ka dauka sai ki dauko makan ki abin da zai. Yanzu kamar kaga a social media din nan da kafafen sada zumunta da zaka ga ana dora, sai ki ga mace ta zo ta kafa wa kanta kyamara tana ai idan kika ga bushewa to fa an baki a baya mai gida kaza kaza kin zama bora, yawwa ya kamata ki samu kaza kaza, ki samu waye ki hada kaza kaza, irin wayannan abubuwa. Sai ka ga a shekarun farko, shekara 20 shekara an kin wannan din kanki kin zama ya zan ce addicted da wayannan abubuwa. Yawwa haihuwa 1 2 sai bace ba za ta iya tabukawa kanta komai ba face sai ta yi amfani da wannan abu. Kaga an koma ta amfani da miyagun kwayoyi. Ai dama duk wacce ta fara ana shan na gargajiya sai a koma na asibiti. Na gargajiyan sai dai ne sai a koma. Tunda kaga na asibiti shi da man wannan lokaci ne immediately ne zai ma ba. Daga nan kuma idan suka yi karfi suka nan ma suka fi karfin jikinka ba su aiki, sai kaga an fara tunanin kuma wani. Sannan mutane su sani a Islamic ba wani maganin mata, ba wani maganin da yake ƙara ni'ima ko ba ku kuke maganin mata ba mu muke ba, ba mu muke yi ba,
sannan waɗanda suke fitowa su ma suna cewa su mai masu maganin maza, duk wanda ya ce ma shi islamic yake bada ga maganin maza, zaunar da shi ka tambaye shi ka ce da me ka hada. Wallahi wasu maganin bature ban san adadin waɗanda suka gaya min ni da su maganin bature suke jikawa su baku. Wallahi billahi lazim mafi akasarin su ne dan babu shi, babu in kuma akwai is a challenge. Zo mu zauna. Kuma ka san wani fa yana taba kwakwalwa fa. A'a ai taba kwakwalwan yake, mutum nawa ya mutu. Ai ni na samu issue din da kin ga mutum da mummunan ciwon zuciya matashi ko mace da mummunan ciwon zuciya ce ba ta cikin damuwa. Ai wannan ne ai. Zuciyan tana aikin da ya fi karfin ta ai. An dora mata aikin da ya fi karfin ta. Ita saduwa ba wasa bace. Lafiya kun ba wasa bane. Kakka yi abin da zaka yi kawai burge mace. Kakki abin a bangaren ba anan ake burge mace ba. Ba anan bane zaka nuna kai namiji. Hali da mu'amala. Hali kawai da mu'amala nan ne. To su matan su natsu kar su sha, in macen ta je ta shawo namijin ba zai iya gamsar da ita ba, shi yasa nake hada mazan. In namijin ya shawo shi ma kin gane ai a'a duk bangaren ɗaya ne, amma da zaki samu wanda bai taba sha ba ita ma ba taba sha ba wallahi lafiya lau za su zauna. Ka san hakubewa ake jikawa danya ba abin da ba sa wanda yake yauke nan to haka kai ma. To sai ki zo ki tambayi mutum ki ce kai da ka zo kana ba da wannan wace makaranta kai? Ni yanzu na karanci na karanta littattafai na maganin musulunci ban san adadi ba, kuma ina nan da su kewaye suke da ni ko da yaushe, kuma ina kan research akan harkata saboda harkan ce wacce take da bukatar research ko da yaushe ka rika bincike kana karatu, in baka karatu shikenan. Haka ne yasa na gano cewa ai babu maganin maza, in kuma akwai zo ka gaya mana wane ne maganin maza. Namijin goro to ya kamata malama Shamsiya natsu ke suke ji an ce ka samu tomtom maganin musulunci ne. Tamtam maganin musulunci ne. Ka samu namijin goro. Alawa ce mai. Alawa ce sweet ne. Ka samu namijin goro maganin islamic ne. Sai ka raka wai baka sai ka ji abin nan. Ko ka samu lakasera ka sha. Ko maganin a baka ka sa lemu mai gasa. Kuma yana musu. Wallahi ban sani ba, ban taba sha ba. Amma dai suna cewa yana yi. Amma in yayi suna cewa yana sa su ciwon kai. Shi yasa kin gani ba na sai da shi. Sai dai ka zo min ba na iya gamsar da matata ko da na fara kin gane da na fara amfani da matata sai gaba na ya kwanta. To yanzu in ka natsu sai in baka magani sai in ce mata matsala da kaza zan yi bincike sai in gano me ya haddasa haka, sai in baka maganin abin da ya haddasa haka, dan dama lafiya lokaci in kun ba lafiya lokaci ba sai in baka maganin da ya cause din wannan matsala. Amma ba wai in baka maganin da zaka dade to ina maganin yake me ne da nake ka san cewa ake fa in kina da ki kara da wanka ko kalau kike sai an dora miki. Mace tun tana yarinya shi yasa ba sa zaman aure. Wallahi 15 ni a kowace na gani yarinya ta shekara ta 15 za a yi mata aure, tun ana saura wata uku aka dinga mata wannan dora. To kin ga suna zaman aure yanzu? Gaskiya. Ina daga cikin abin da ake tambaya me yasa aure ya karanci babu ai. Yake mutuwa. Ai tunanin gaba ɗaya an maida shi a nan kawai. Shi yasa cuta ba za ta kare ba, cutuka ga sanan sai kunno kai suke iri ga sanan. Abubuwan da wato jahilci yayi yawa, shi musulunci bai faɗa da. Kuma in ka lura zaka ga ko asibitin ka je mata kullun layin su wurin gani. Dama mana zaki ga mafi akasari sun fi yawa anan. Duk matsalan ta faru zaki ga ai an yi kaza an yi, shi yasa yanzu zaki ga how social media minti biyu da kin yi scrolling minti 2 zuwa 3 zaki ga tallan maganin mata ake ko tallan maganin maza. Ai tsarin delivery ake yi, ai kina da ni'ima kina da kaza. Da ni muna da tsarin da mu littafi muke buɗe makarantu. Ai ya kamata duk abin da kai ba ka fi kowa tunani ba. Duk abin da kai sai ka ɗauko daga wani, ko tunaninka ne kaɗai yanzu ya baka kwakwalwan ka haɗa kaza da kaza. To in tunaninka ne yanzu kana buƙatar ka kai wani mataki a ilimi. Wato a wadin ɗinka a matsayin kai mai ilimin kaza ne. In ka kai matakin to yanzu za ka iya yin wannan. To amma mutum bai kai ko ina ba, wani zaki ga zo in kashe ka bai sani ba. Da likitoci ai ba musu haka ko? Sai dai na Islamic medicine. Zo in kashe ka da larabci bai sani ba. Amma kuma wai mai magani ne. An tsaye da gemu an cika, sun dauka tun an yaudar mutane ai. An dauka gemu shine ilimi, kuma gemu ba ilimi. To masu kallon mu gashi mun kwararo bayanai masu tarin muhimmanci, sai dai kuma lokaci yana ta zabga mana harara. Ya zama wajibi mu nade tabarmar shirin namu a daidai wannan lokaci, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku je mu dauke da wani sabon mabdu'in cikin shirin namu na kiwon lafiya. A madadin hukumar gudanarwa na wannan gida mai albarka, sai kuma wanda ya sada ni da ku wato Rabiu Nasir, ni Shamsi Hamza Suleiman da na shirya na gabata nake cewa mu huta lafiya.